Al'ummar Bauchi na da hankali, ƙaryar baki ba za mu bi su ba. Gwamna Kaura ka ja kai zama ka kara, ba za mu ma butulci ba. Al'ummar Bauchi mai na godiya Da gwamna Kaura abin alfahar. Gwamna da Bala Muhammad zuwanka yanzu Bauchi tana ta gyaruwa. Gwamnan Bauchi muna godiya. Kama na ayyuka na ci gaba. Gwamna Bala Muhammad zuwanka yanzu Bauchi tana ta gyaruwa. Gwamnan Bauchi mai na godiya Kama na ayyuka na ci gaba. Gwamna da Bala Muhammad zuwanka yanzu Bauchi tana ta gyaruwa. Na sanya kaliki a hadin sarkin da shi ya kaki shamuwa. Al'ummar Bauchi mai na godiya Shi ne ya ba mu gwamna mai gida, Kaura ya fidda mu a damuwa. Gaba mai na Kaura abin alfahari. Da isar samu kai farin gani, alkhairin mu yana ta nunguwa. Kamai da Bauchi ta yi sabuwa. Mulkin Kaura na shekara 4 ya mai da Bauchi ta yi sabuwa. Gwamnan Bauchi mai na godiya Kama na ayyuka na ci gaba. Gwamna da Bala Muhammad zuwanka yanzu Bauchi tana ta gyaruwa. Tsira aminci na bila ta bada kara a gunsa sai dilwara. Al'ummar Bauchi mai na godiya Al-Mustapha Rasul garkuwa, duk mai biyarsa baya takura. Gaba mai na Kaura abin alfahari. Nasa alai dukkanin sahabu masu biya gun kairul wara. Kamai da Bauchi ta yi sabuwa. Sanyo da gwamna Kaura mai gida da soyayyar ka yake ta karbuwa. Al'ummar Bauchi mai na godiya Da gwamna Kaura abin alfahar. Gwamna da Bala Muhammad zuwanka yanzu Bauchi tana ta gyaruwa. Ina yan Bauchi ina sallama gare ku ku taso mu bi gaskiya. Al'ummar Bauchi mai na godiya Mun sami namu yayi jan hali, ya gyara Bauchi ba hayaniya. Gaba mai na Kaura abin alfahari. Lungu sako ayyukansa gab babu wurin da ya nuna wariya. Kamai da Bauchi ta yi sabuwa. Birni ƙauye duk ya kewaya ziyarar koke ya kora damuwa. Gwamnan Bauchi mai na godiya Kama na ayyuka na ci gaba. Gwamna da Bala Muhammad zuwanka yanzu Bauchi tana ta gyaruwa. Ɗan zaki ka sai ta ganguna na yau waka ta mika godiya. Al'ummar Bauchi mai na godiya Da gwamnonin nahiya da ya zarce saura gaba daya. Gaba mai na Kaura abin alfahari. Gwamnan da ya tsara ayyuka, banga gwanin da ya kai shi juriya. Kamai da Bauchi ta yi sabuwa. Gwamna Bala Muhammad nake nubi ya mayar da Bauchi sabuwa. Al'ummar Bauchi mai na godiya Da gwamna Kaura abin alfahar. Gwamna da Bala Muhammad zuwanka yanzu Bauchi tana ta gyaruwa. Jama'ar Bauchi muna yaban hali, amshi batun mu kaji mu bai daya. Al'ummar Bauchi mai na godiya Yaban gwani tilas ga dukkanin wanda yake sannu na gaskiya. Gaba mai na Kaura abin alfahari. Inda ake tsawa da ruwa, anan ne ake ganin walƙiya. Kamai